akwai gaba suna zuwa zaman lafiya muke nawa ba fitina ba saboda mun ci gaban mu muke nawa ba fitina saboda ka muna bai kowa hakuri Allah ya kiyaye muna fata kamar da kuma lafiya Allah bai da kwalin amma zan bar ku da mu fiye zai muku jawabi Gaskiya